Na iso gunku da baituka akan soyayya, na iso gunku da baituka akan soyayya. So bala'i mai sa mutum shi kai ga wahalta, shi kadai ke sa zuciya ta kasa sukuni, shi kadai ke sa ɗa shi kaurace ma uwarsa. So na ce ciyo ne da babu dokta na shi kaɗai ke sa sai shi daudiyar 'ya'yansa, 'yar da shi kansa ya kai ace da shi ya sota, ita ce kakan na shi ke ta yin soyayya. So bala'i mai sa wa'insu kausu wahalta, shi kaɗai ke sa duk cikin mutum shi karanta. Dan fa baci ba sha bale jikinsa ya koma, so makaho ne ko na ce da shi kurma ne, gashi gurmu balle a ce ama kore shi. Da kaga mai soto karkace da shi fashi dana, idan fa har ba ka san a ce ka kai karshen shi. Shi fa so gwamne duniya shi ke watsarwa, shi fa tarko ne ko wani mu sai ya kama, in fa so ya kamu shi kan saka mu a shauki, har shi sabuwa kaushi fara begen nashi. So bala'i ne ko na ce da shi jarabta, in fa ka ci wuya za ka cin madadin nasa. Shi fa so tamkar jijiyar da ke ga kashi ne, to ka karya kashi za ka cin mabargon nasa. Assalamu alaikum masoya, kun saurari waka daga bakin DCP Rodara Muhammadu Aminu Angwaddan ya kenan. To masoya ga neman ƙarin bayani ga lambar waya kamar haka 72 89 52 0 sai kun zo.